Assalamu alaikum al'umma, barkanku da wannan lokaci, da fatan kowannen ku yana lafiya, yana cikin ƙoshin lafiya, to Allah ya sa haka. Kamar yadda muka saba kawo muku da fastocin fina-finai a kowane lokaci, a wannan karin mun kawo muku da wata fasta ta wani fim, wato wanda ya fito daga kamfanin Sultan kenan. Wannan fim ɗin ga wanda dai suke a cikin group da BIB sun samu kallo ne, kuma sun ga fim ne mai kyau, ingantacce, ga kyau ga faɗa sosai a gare shi. Sannan dan uwa, idan yau ne farkon ziyartar ka wannan YouTube channel namu, ka daure ka danna mana da subscribe, sannan ka haɗa mana da alamar ƙararrawa, ta yadda idan mun ɗora da sabbin bidiyo za ku dinga samun su a kowane lokaci. Gaskiya wannan karin ma'abota kallon fina-finai na Indiya Hausa, wanda bai kalli wannan fim ɗin ba gaskiya an bar shi. Fim ne mai kyau wanda Sultan ya mai fassara mai kyau, ga faɗa gare shi sosai, ƙarfin dantsewa gaskiya ya yi, kuma ƙarfin ne, ko kalle shi sai ya ga ya kalli fim, gaskiya akwai kyau gare ya. To barkan ku dai. Sannan wannan fim ɗin a yanzu haka muna da shi a group tamu ta BIB, ga wanda suke a cikin group sun samu kallon shi, kuma sun ga fim ne mai kyau, ga shi da faɗa ga kyau gare sosai. Sannan muna ɗauke da group tamu ta BIB, wanda za ka iya samun wannan fim ɗin da gaggaman ka muku da fastan shi a cikin wannan YouTube ɗin tamu, insha Allah. Ga masu neman ƙarin bayani za su yi tuntuɓar mu a kan number wadda kuka gani ga tana a rubuce kamar yadda kuke gani. Wannan shine group tamu ta BIB, wannan mai juya wannan gashi nan wanda kuke gani, ana gudo da bidiyoyi da fastoci ga su nan duka kamar da kuke gani. dai shine group ta BIB, wanda za ka samu duk wasu fina-finai na Indiya Hausa da suka wuce na baya, da wanda za a saka zuwa gaba, insha Allah a wannan group ɗin za ku iya samu. Da haka kada ku bari a baku labari manyan fina-finai da wanda za su fito zuwa gaba. Ma'abota kallon fina-finai, kada ku bari a baku labarin wannan fim ɗin, wanda bai kallace shi ba ya ƙoƙari ya neme shi ya kalla, amma a group tamu ta BIB. Sannan tsari ne wanda ana biyan kuɗi kafin mu saka lambar mutum a cikin tsarin, wanda za ka iya samun wannan fina-finan. Sannan muna ɗauke da group tamu ta Arewa 24, wadda ita ana rijista ne ita ma kafin mu saka lambar mutum a ciki. Za ka samu fina-finai na series kamar irin 'yan sati da sauransu, wanda za ka ji ana sako su daga Arewa 24 kenan. Daɗin kowa, gidan badamasi da waye da sauransu ne, duka za ka iya samu a wannan group ɗin. Sannan shi ma tsarin shi daban ne, wanda za ka yi rijista, za ka yi defo a saka ka a ciki. Ga wanda yake Cote d'Ivoire, Nigeria, Niger, Libya, Algeria, kowace ƙasa mutum yake dai muna saka shi a wannan tsarin. Ga masu buƙata za su iya mana magana akan wannan lamba wadda kuka ga mun aje muku ga tana a kai, insha Allah. Gaskiya wannan fim ya yi kyau, iya kyau matuƙa. Sannan kada ku manta ku daure ku danna mana da subscribing, sannan ku haɗa mana da alamar ƙararrawa, ta yadda idan mun ɗora da sabbin bidiyo za ku dinga samun su a kowane lokaci. Sannan za ku dinga ganin fina-finai guntaye a TikTok, a YouTube, a Facebook. Haka ba za ku iya samun su a YouTube ɗin ba, za ku iya isko fastan su ko kuma ku isko guntayen su. Za ku iya samun su a wannan group ɗin tamu ta BIB, kamar yadda muka muku jawabi a kai, insha Allah. Ba mai hana Allah, ba mai hana Allah ikonsa, biyan da ya tsara, ba mai iya canja buwayensa. Duk wanda ya zauna to zai ga zama in yayi wasa. Ina da sana'a waka ban yi da badan gasa, idan yau muni na san wata ran ba mu ne ba. Ko mutuwa ta kyali, ai su ba zai kyale ba. Na fara sana'a tun na karami ban tasa ba, na sai da rake karas da salad ban kyale ba. Mangwara na sai da giginya amma barai na ba. Mai aikin noma ikadan yan kare mutunci na so kwandasta, to shi ne dai ban samu ba. Akalla ta shoshi biyar na ji a Kano ban dace ba. Kuma na yi baras tushiya ba zan kin sare ba. Na sai da yadi kuma na yi da ko ban huta ba. Na ɗana farauta ita ce ban daɗe ina yi ba. Daga nan aka kai ni shagon ɗinki ban zauna ba. A wannan sa'in
rini da bugu suke kaiwa. Mai wankin leda farkar buhu ban manta ba kuma